yau da safe ka tashi matarka ta nuna maka wani abu wannan hoton da yaron ya yi dan malamin kuwa tana nufin ni kenan yayi mana dan nawa a'a ba gadon ubansa bane ba aikin ubansa bane wallahi duk radda dana yayi aure haka wallahi mun rabu da shi har abada ko ba da dawo gidana ba ba ma dai ma fara ba ma kai ai wuri ai ka danga da shi bango ya tsage ke samu wurin shiga yayi mana ko diyata ta yi haka ai na aure diyata nan duk kun sani ma na abin waɗannan malamai 'yan duniya ne suna su gamsar da duniya su gamsar da ku ko da a saba ma Allah su saba Allah a wurin su ba komai bane haduwa da Allah a wurin su ba komai bane kwanciyar kabari ba komai bane abinda suke kenan amma ɗana ya haka ma diyata ta ya haka ɗana ma baya hoto wallahi ni ban taɓa ganin hoton ɗana ba wanda ya zo a tsaye a dauke shi kuma duk radda na gani ya shiga uku wallahi shiga uku ai ba da ka zauna gida ka saba manzo Allah mu zauna gida me Abdullahi bin Umar da ɗansa Bilal ya je wajen manzo Allah ya karanto sunna manzo ce la tamna'u ima Allahi masajidallah manzo ce kar ku hana mata bayin Allah da su je masallaci yana zuwa ya zo ya faɗa a gidansa dan yana da kyau in ka ji wani sunna ko na ka zo ka faɗa a gida sai dan sai ya ce a shi ba zai bar matarsa ta je ba yace to Allah ya la'ane ka Allah ya la'ane ka Allah ya la'ane ka mai tsinuwa ku yace sama gidana da nayi rufi ba dai mana rumfa ɗaya da kai ba fita kaji manya yace ni nayi rufi ka zo mu sha inuwa ɗaya da kai kuma ka saba wa manzon Allah ce ba gidana ba yau da muna haka da ayyamu sun rage iskanci amma za ka ga mutum dan sai saba manzon Allah ba ruwansa shi ma saba manzon Allah ba ruwansa ya sha an kura su kishi ya sha su kishin sunna ya sha su kishin manzon Allah yaushe uban ka saba manzon Allah uwar ta saba a gabansa to dan yayi koyi da ku me sai zan ce muku ai wannan ma an ka dubi ai gadan gidansa yazo ya bayyana aqidan gidansa ya bayyana ko ba yi ta bayyana ba dana yayi mana ko diyata ta yi mana kowane tsuntsu yana kukan gidansu ne yaro yayi kukan gidansu kuma an gani yayi kukan gidansu amma su jira kamun Allah domin duk wanda ya san abu ya take Allah bai barin sa bai barin sa ka kyale su zaka gada su gani na'am bismillah mana wa alaikum assalam amin amin jaraba da faru a wannan lokacin bikin nan ga malamai a masallaci suna ba tarbiya ma 'ya'yan wasu shi kuma yana rusa tarbiya din hato laifin waye to laifin waye laifin uba ne da a ba shi labari cewa ga ɗanka yana rusa tarbiyyar musulunci a waje zai masa hukunci da ba zai fara ba ma da ba zai fara ba in ka ga ɗanka yayi wani abu har ya bayyana ya san ko ka gani ba za ka yi komai ba sai yasa ya bayyana amma da ya san ko zuwa aka tsegunta masa aka ce ɗanka yayi kaza zai ɗauki mataki wallahi ba zai yi ba zai ce ina tsoron baba to amma ina Allah sauwaka